Barkanmu da wannan lokaci. Yanzu gashi zamu yi kula mai bi din da ake tambaya ba a gane yanda za a yi bi din ba. Yanzu da farko mun samu asalin wanda zamu yi bi da shi. Tsayin sa zai ba mu 43. Mai guda ɗaya kenan fadin shi inci 4. Kamar yanda kuke gani inci 4. Amman nan ka zai ba mu inci 2 kenan. To ya danganta da fadin yanda kake so kai. Wasu suna yin fadin ya fi haka, ana sa inci 6, in an ninka zai bada inci 3 kenan. To wannan mu za mu yi shi inci 2 ne, amma ninka a fadin shi kuma inci 6. To gashi nan shi ne wannan da muka ninka, in mun tashi haka za mu yi. In mun tashi haka za mu yi, kun ga wannan da fara dorawa, to ɗaya barin sai ka ɗauko shi ka dora a nan. Kun ga ko a haka ya bamu B-shape ɗin. Gashi kamar yadda kuke gani haka shi ne bishop ɗin. To wasu suna barin shi a hakan kawai su ɗora in saman hular, wasu kuma suna yin shi ɗinke sama ne kamar yadda nake faɗa muku. Mu wannan za mu yanke sama ba kamar yadda suke yin wannan sosa mun ɗinke sama. Kun ga wannan zinin za mu cire shi. Wani in ya tashi in baka cire shi ba za ka ga gurin ya ɗan tashi bai ba da yanda ya ɗan yi jaka. To amma ga shi mun yanke shi kun ga bi ɗin ya fito, ga shi kuma nan a haɗe yake. To za ka iya yin a rarrabe kowanne sai ka sa kamar inci 11 ko 12, kowanne inci 12. Za kuma ka iya yin shi a haɗe. To mun yi wannan a haɗe saboda na ga lasta hula da aka turo mai a haɗen ce. To sai mu ɗan yi alamar tsakiya ga shi nan inda za mu ɗora asalin jikin hularmu kenan, wannan alama. To wannan shine asalin jikin hular tamu. Fadin sa zamu sa inci 24, zamu sa kai fadin shi inci 22, gashi kamar yadda kuke gani 11. Tirin shi kuma zamu sa inci 13, inci 13.5. To zamu yi mai kwaf din nan wajen da na ce muku, wannan hular da aka turo last one. To in mun tashi gashi kamar yadda kuke gani mun riga da mun ninka shi wajen nan ƙarshen. Nan shi ne a haɗen, ku duba nan shi ne fuskar hular, nan sama, nan gefe, nan ƙarshe. To in mun tashi a nan gefen za mu zo mu ɗan yi kwaf. Kamar yadda kuke gani dama yadin na bi ɗan isa ba nan. To za mu yi kwaf ɗin shi. To ban damu ba saboda na san dama zan yi wannan kwaf ɗin. Za mu sa kamar inci 4 a nan haka sai mu yi kwaf ɗin shi haka. Sai mu bi sai mu yanke sa albarkaci sai ka daidaita shi. Za mu ɗan rage tsayin ta tunda na sa 24 ne, kuma ni tsayin faɗin wacce zan yi wa 22 nake santa. Sai mu kwaf ɗin nan wajen kamar yadda kuke gani haka. Sai mu cire nan. Nan gurin kuma shi ne inda za mu sa asalin band ɗin gashi. Sai mu ɗauko nan shi ma tsakiyan sai mu haɗa shi saboda kar ya baka gefe da gefe. Shi mun je mun haɗe mun sa shi a gaba. A lura nan wajen in kun ga zai ɗan yi tsini ku yi shi yanda zai kwanta. Kun ga in an juyo ba tare da ya yi wani tsini ba, wani gurin ya yi jaka ba, ya yi normal haka. To mun je mun haɗe ta gashi nan gurin kun ga a haɗe yake ba tare da ɗinki ba. Sai nan sai mu je mu tattare shi, mu ɗinke shi. Za a iya ɗinke shi sannan a bi da zare da allura a tattare. Daga nan kenan haka za a bi har nan a tattare shi. Wannan tana kama da irin hula haka in za ka yi bacci ko kuma dai wannan ba dai ta da ado kuma ba ta da nauyi. Za ka iya sata. Wannan size ɗin na manya ne. Faɗin shi asalin jikin hular 22, shi kuma band ɗin za ka sa 24 saboda za ka yi wannan wani ya hau kan wani. Za ku ga measurement ɗin ya ɗan ragu. Yanzu za mu je mu ɗinke ta. Gashi mun ɗinke, in mun tashi daga nan za mu ninko shi. Ku lura 4 kwana ne, to 3 kwanan za mu haɗe mu yi wa tattara banda asalin gaban hular. Wannan kawai ya rage, amma duk sauran za a haɗe su ne wajen tattara. Da mun gama ta kun ga bishop ɗin ya fito. Kun ga nan wajen ba a yanka shi ba. Kun ga inda tattara ta fito.
to wannan zaka iya sa ta haka da dogon riga ko kuma me in dai baka son hula mai nauyi kuma normal in ma a tushe zaka zata iya shiga sosai tana da dadin sawa haka wanda yake da karin bayani sai ya nemi ta kan wannan number.